Ha, yare abokina. Ha, kai bros. Ya rauni. Kai ka sha buwa. Ya abubuwan ya labari. Wallahi lafiya lau bros. Ya ake ciki ne. Wallahi lafiya lau. Ya ka siyo wannan auren ne. Wallahi abokina wannan auren daga kwashe kwakwaron na suta. To abokina ba ta kuma guda. What? Muke wasa tare ci ban ba? Wasa tare ce ban. Ai, ka nemo. Ba. Kace ka nemo mun ne? Ya nemo mun ne? Da zai ce wai zai ci. Zai sa wallahi ba za ka ci. Wahalar da nayi, ya san wahalar da nayi ne? Kai. Kai, wannan duniya. Duniya. Rabo ya tsago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, rabbi ne ya ce sai da kai. In ba da kai kawai ba, abu duniya ba ni sa da kai.